You are under arrest for zanga-zanga. Akan me? Ranka ya daɗe ga matasa can sun fito zanga-zanga. A je a kama su. Amma kundin tsarin mulki ta ba su damar yin zanga-zanga. Ba abun da suka sani. Bari ganin suna da digiri. Haka ne kuma fa. You are under arrest for zanga-zanga. Akan me? Under section 40 na kundin tsarin mulki ta ba mu damar yi ai. Wa kuka sanarwa? Kuma wa ya ba ku izini? Ba sai mun sanar ba ai, ko mun nemi izinin kowa ba. Sai dai saboda irin ku mun karɓo court injunction. To shine kuke taɓarna kuna ji ma mutane ciwo da makamai? Ba wanda ya riƙe makami kuma ba wanda muka yi wa ɓarna. Dalilin zanga-zangar nan shine ƙasa babu tsaro, rayuwa ta yi tsada, gashi babu aikin yi. Ranka ya daɗe an yi sake ɗan zaki ya girma, matasan nan sun san abin da suke.